Top Arewa TV, tashar al'umma. Da san kira kirjina na baki gurin kwa. Gunki na zo san kike banna na dan rataya. Zo ki biyo da matafi da ki mazagaya. Makin tufa kin yi ado sana sarauniya. Kamshi nake ji a jikinki in kin yi kwalliya. Babu kamar ki na yi dubi ke ce baturiya. Da kin fito ba a rasa mai kallon ki ba. Buga ganga da yi waken soyayya 'yan mata. Sanya kalamai kan kauna ke naiwa 'yar gata. Baki da tamto a guri na tilan sai na furta. Wanda yake so ya raba ni da ke shi zan wake ta. Sannan a sannu baya hana 'yan kai gun mamata. In mata zancen auren mu da ke so ba karya ba. Kama ku da gani ba a tambaya ba. Mun fi kusa haka yasa ba zan da kai ba. Top Arewa TV, tashar al'umma.